Salamun ala hadratu ruhin nabi. Masu sauraro, za ku saurari majalisi daga bakin zakin mahaifi wanda aka gabatar da shi a Rimin Kebe Bostop, murmushin Amare Furnitures, wanda Alhaji Usama Furnitures murmushin Amare ya ɗauki nauyinsa. An gabatar da wannan majalisin a 10 ga watan Ramadana shekara ta 1447, wanda ya daidai ga watan Fabrairu shekara ta 2026. 070-3770-8057. Kamar kullum Abu Jawad, alhajin mutuwa na Sayyida Fadima nake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hadiyatun minni ilayki ya Sayyida Fadima. Zakin maiki. Bismillah. Wala sarki mai sahar lamirai ka agaje Allah na sani har to zuwa gare ka za ka bani to dan Allah rabbana so nake da wani ukul sayyidi huma ya mukarrima girma wa يتلاتي مكملي وزيت ما أدعتي وروح العارفين تجلت على مركز الفهوم يا زمن ويك تانا ويك أنه محمد كفل عجلي من زمن الله يا مكرما هما Seuna mallaka maka kowaina sai ko taki ya so ka ina san sa wanda ya yi ka ce wisa ko wannan je garba huma ya kalima na fadima ya sallama ka kausi zuwa ka kare sallama ka kausi zamanin uban marufai sallama mu matabbatar buga da mazayya inna ni ma matarani kausu ba dai ya karima السلام عليك يا بسم الله الرحمن السلام عليك يا غاتم بركاتا السلام عليك يا قلب النبي يا ماما سلام عليك سر الدكيت سيد الوجود هما يا كريما Huma ki gaya wa makiya dan Allah Huma ki gaya wa makiya dan Allah
wanda kowa ba ni da komai amma zahal hemana suke da tarbi batula humma wallahi ba ruwa na da su koyiya wasu san ba ni yake yaya ce wannan wata irin masifa ce kuma ta kalla ya karima halmar kuma haɓa ina karami duk abin da ba yake so yana ta ake tun daga nan ni kwanci manzan Allah komai na samu yi yake buri na yau bai da Muhammadu ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah humma ya alaiki ya mukarrima tewa murai sa sai ba ya humma ya na fada ya mukarrima ya shariya ya salatullahi summa salama ala rasulillah wa ina qitallahi wa sallu alihi jumlatan Allah ya sadata kiram Allah dai girman salat Allah dan badai salat Allah dan kuwar salat kai duba dina ku huwace ya huwa na fada ya mukarrima ya tariya ya mukarrima ya jazuga mutunaralita farama maganin giwa ka wuce da goje ce kai iya yaro kana cin kasa kiyayi ta shuri farama dole ne kauni kai in ka fito ta tashi ba wane mutum tausi ya fadi ne tawassuli Humaina cikin wannan har tsawon da kai taimaka gashi na cikin wallahi wani na sani wallahi wani na sani wallahi Fatima na sani ka ce ka zan duwa na rasa kuma na rasa haike ka ce ba zan Fatima humace ya humma ya na fada ya shariya wa quraishiya ya siriya humma ya humma zaki kenan harajumin Allah wa kula
Ya da zuwan ka katangun kisra Ahmadu sai da suka zube gumaka kan a ankara wallahi manzan Allah tausa mana Allah ka agaza mana Allah halattafa mana Allah agaza mana Allah mutuwa Allah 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 babu manzan Allah Allah akainu Madina dan annabi Muhammadu dan Rasulullah ka
taimaka mun Allah ka agaza mana Allah ya Rasulallah Allah Allah ya Nabi Muhammadu ya Nabi Muhammadu dan Allah har kabar ni da kaina na yi kukan rashin ganinka dan Allah kar ka bari ni da kaina ya ya Rasulallah annabi salamu alaika annabi salamu alaika sallallahu alaika salamu alaika sayyidul bashar dakal bashar salamu alaika ya basul insani salamu alaika ya bidani sace salamu alaika sarki sai ya ya annabi ya ruhul marufina ya ziwal mulki gwairi kai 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 ya Allah sun gaza masa ya ya bidai izini nake so lafiya dai lafiya ya sani girma gabanka aja antala askalan ainihin mufarradu kan san Allah huwa Allah manzan Allah assalamu alaika mai duwa ilhamdu ya Rasulallah ya assalamu alaika sai suka da kai ya maulana basu san ka ba yaya abin yake da a ce sun san ka ya ce wa Isa wallahi shehu ya girgije iduwa yake ya Annabi Muhammadu manzan Allah da zuwan kakatan kun kisra Ahmadu kuma kakan karawa yi bane duniya ta yace doya ilallahu kai kana ji ka san ba bane
annabi Muhammad ya annabi Muhammad ya wa wasana aluta goma mutaye madina daga daiwa inda ce Muhammadu zai ce mun goma wa aluta goma mutaye madina daga daiwa Allah inda ce Muhammadu shike zai ce mun goma wa wasana Allah la ilaha illallah Allah ya talla talla abin da fadi kar yan fararo yin gagara zaman gidan ko gaban ki bawa ne umma ko zero ne ba wasa ne haya so to babbar nan da kinki babbar yalla umma ba salama wanda kaje ce na fada dan wuta ne a ce tuza ki wa wasa assalamu alaikum rasulullah assalamu alaikum rasulullah assalamu alaikum rasulullah sarki kai kai wace la dan Allah kar ka bar mu dona ai Allah da tuba rasulullah wa wasa Allah dan darajar manzon Allah taimaka mai kai da tattare da ziyarci Muhammad Madina wayo a cika mun guri na ba wasa da Allah
babba na yi tawassali da Muhammad a bani babbar mota wayo shugaba ya dan Muhammadu ya Rasulullahi na gaida jirgin Allah mai gidan Jibrila ka ji manzon Allah da biyar lillahi wallahi ka ya rabu kai Kubuda, Kubama, Harjago, Salamun alaikum, Sirrullah, Bada, Wallahi Akaya, Lafiya ya kai sarki, Ana maganin la'anatu, Jarkau kan Mabudu. Wuce sai kai kai zakin annabi zaki ya rabu toto ya jama wai gida da biya yana sabuwar halittu daga kai kawai are to ka halatin Allah duniya Rai da je walla da ce wata ya kazo ni da tankare da tu kai kiya ci baki yake wallahi ya shugaba na Muhammadu Ya la la huwa la la huwa la zaki wa kure wala wala sarki alabiya ya ju hai salati wa la la wa mu kaina maula jau sabat wallahi sau in kunta ba mai illa ya nabi tabbatar da mu a cikin ku maula wa ni salam zaki yana ne sai duk yaban da ba ke kuma ba da kawai ya san walin tarihi da wala ba ta kamala da wala ba ta kamala ta kamala ba ta da wala da wala Allah la ilaha illallah ya Allah bi da wala Allah la ilaha illallah kai dai Allah bi da wala ba ta kamala
wasuta ya bada jire jikuri mai ya ba ta sana gudu ya ta umala tun daga dado kafafa wallahi nan ya suka gudu da maza sai ta bi ta da kalko da maza hinari ma ba taradi tukulati malam tani ta yutina wal والتاغناس بالولاية والتلاصاب هيم واحد ويدو قناما لا له كل قرطابا بين الوالد في فتوه وفضول وضع ملك ومال وفضول مين ملا باستا barka da zuwa su buɗa da Allah to si ba da Allah ke a masu na tumura Allah Allah hayya kai farko kai ce wallahi ka cika Allah falal mai dinare kai ne manzon Allah hayya hayya kai farko kai ce ya barka da zuwa wallahi ka cika Allah barka da zuwa ta fita barka da zuwa hakika lalala barka da zuwa wata ta aka samu mutance barka da sanci sanci lama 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 farin ciki lama lama fito su mun gode Allah mun san za mun fito mun zubar barbai dan Allah akan kafa wallahi ba ya kai yiwa to Allah ya Allah farko faɗi sale arsa sada tari bai ji ko sada kurkurbul maka tutu garbara zaman maraki kune dadi ya Allah ya ba mu shehu baya da jere wata zara mun kirin da ya kiki ruyin wadara kiran tuwagwara ya wala masu arziki wadani ya yi arziki wanda ya kwakwanci na ina gama dace ba da mayau ga zaki mun fito muna murna ga tutar Muhammadu zan daga ta ce da wai ka Rasulullah ya kama tuba warka wallahi shugaba ya mai daraja wallahi shanta daga shugaba da kanka gaba rana da ka samu gwamai iya tudu kana buwan soka mota da kudi
gwagwai ya ba zai yi maka ce yabo ya na fara hadara ni Allah ya bada Allah ربو سلاتي جيو هيسل قبل هيسيا سابي أمك زمان شرفا ومنشري الله كاي كاي دورا باتا جديد يو جماني آتي هاي كاي كوسي هو نمنا mabiya halakar da kai za su yi bawa dan su burin su dai su yi ta jigaga mai kudi da ankara kun ba za ki yi wani wajen ka ba da kudi warana tasiri hai da rike ba mai caki a ce ba mai caki a ce gaba daya Allah ya yi wasu dan aka ba a cutar bai addu'a ke masa wati ne karkata da yiwa ba don kowa ya gajiya ni ne Allah na kira na to karkata kayan sauti ga za su guje wara mani ban ce masoya ba zan iya ban sadaka ba da kuɗi dare annabi kayan sauti Allah zai kuma yayi ya mani ji na ce ta yi rasulallah ta zuwa masoya da himmar barhama ba za mu wani da kowa shi yana to karki ma ya yi ko a jiki muna maci ya yi ta yi dibin ya yi mai kausi ne kawai kai kai ka bar ni dai daga ba dan wuta ba kalma ce tun da kai kaudu ku gyara ya bara mana kira ka baka dauka ba na yi jinkiri wai ka tweet ka ga ba za ka yi na ba hello hello duniya dan daga da kausi ba wata ne ba fita yake ba ba a nesa ina kallaya wai ina kallaya ne barama ina kuma ce ne barama makawo ma ya iyo nufin Allah ne mai san kausi zai zamo aibuwa la ilaha al-awwal al-akhir kai karamin mulki wanzo bara kai yaro ran kwatan dubu soba ni wala ba ta duk mai kai kausu dan dangala ba zai fito mai sausi wayo barhama na ta taka na wai kaiwa iya hajiya garaya maza ba mata ba ka sani da barhama ya zo guri wuce sa'a na ma sai ta gani mota sai rabi yayi bai san kauci shi ba barhama ta tutu kai ke sun so su ce sun so su babu
kake fuska sun mai sarar da za ta sa hada ba ta so ka kausi ne duk mai san fata faida hada kallon shi Allah ne bai taimun na bace don kuwar wazo jara kaga yaro wanda ya fata da Allah mun gode farko na kira ya Allah dan kai dai ka so ni ba wani ne ban farka ne ba za su bari ni ba sai ka zan ka ce ina kulbul Allah in ya zana daidai dan siran mu ne fa baba kai ne wa da mu kawai hasan tar kai ka mu kai afuwa Allah mai laifi ne ni na tuba wani aiki da zo na barara lati sale da safansa Umar Usman Aliyu maza kauce ga sati guda da bayani Maulana ina kasance ina tuba kai da sani da ke gani ni ya Maula ya ba ai bai kariya sai hadayar kuki ta ba ni kula dan faida ne na bayyana abu sai aburi na dan bayu wa ba ba gadi ne so so bara maka ka da maza tuno da barin Allah kiya lallai sai ubai kama dan shi ba irin mutane ya kubul farko ba ya ba ai kai sai da shi za ai za da barama soyayya da sani ba ai
ya dudu kan siwaye wa ka kira ji kawai ga makoma wa ka daga abi kawai ga basira lallai sai wai kamala warana alkuwarani tu sakon duma bi ka warana ne ai dai dai kiri ba dai dare kawai kuwa so bara hadada Allah mai mata ganganci ma inda ta ci sarki sai kai da mu damuwa kiyaye aikin Allah ba wasa ne shi kar ku ko mutum kuce wai ba ni ne ba dan baza na wai tafi so a ce uba na zidan bai da baba na fuki ne ba za ta tarbi ne ba ya yo da ce wune ba ta da tufa ba ne da ce kar ka mu mata bara ba bai ce ba wai kai ta da wai hey wallahi kai da duk mai ma kan kaza ce dan kun tuce ba dan ce ko ba Allah ne ya ba wani ne yin kamun ni sai ruwa ta ranka na zo gausuwa ni zaki baba gari harazmi gari
ولا يكون غير ما تريد كيف تقرر وكيف تجري لو مرأي لتتقل من العدوين كل ولد لا تعتبر مساري وقد بقى وعد أبو دكانو توسلي ولا وسولي لمن من تعوسن هنا بني أمر داوتي هسارة بيا كل ليلة ولا متيني يا بايو كنت ترتاي سما هاجي بيت داري لم يوعى شيء ولا لا علم ولا حول ولا قوة إلا بالله وكيلي يا أنت الذي والذي ظلمت منك وإنما يا رب بالماء وما الذي أراه لي بصلي أنا وعلي وصحبه علي وصحبه الله علي ويك يا